Kaka? Ya gida dai. Lafiya lau. Ya al'amurori. Alhamdulillah. Kai ya maraya. Lafiya. Mu gaisa mana ko Ikon kana Allah. tsoron korona ne? Kai ya ba korona ka yi. Ta wuce ai. Ai ta wuce ai. Allah ya sai. Mu korona me abin da korona ta mana garin nan. Ta ai idan guda ta babu in ka taba ma mutuwa za ka yi. Subhanallahi. To, bari in dan dauki. Assalamu alaikum. Bobo ya ne? Lafiya lau wallahi. Okay, in turo ma? To ba dama bari in ma transfer kawai yanzu. Allah da minti ɗaya. Yaro me zaka tura? Wallahi kaka akwai wani abokina ne yana makaranta to zan tura mishi 10,000 ne. Yanzu kuma ta waya? Kai. Ana yi ai baba baka san zamani ya canza ba. Yanzu ko kai ma kana da account sai ne sendin ma kuɗi. Ina yaro idan mun kan ba mu da account. Ina yaro menene ma account din da ake faɗa din nan? Aji da ana faɗan account ko tsuntsu ne ko kurciya ne ko kuma jaki ne ko wani alade ne yaro ba sani ba. Baba account kuma tsuntsu ko kurciya? To yana sani mu kuma. Shi yasa tallafin corona zai wuce gaba ka samu bagina. To ya za a yi? Ya za a yi yaro? Na ji wani ya samu kuɗi wani ya samu kuɗi. Naga akwai dan makwabci mai soka zan tambaya wa me wai an ba shi tallafin corona. Yanzu ko kana da account kai ma na dan sendin ma ko Yaro ba da komai ni kan komai sarki to bari na baka cash. Haka za a yi? Kai ma ko dan goro ka saya. To Allah sanya alkhairi. Allah sanya alkhairi. Yawwa baba. Ga wannan ka danyi. Haka za a yi. To Allah sanya alkhairi. Allah sanya alkhairi. Allah sanya alkhairi. Kai. Ai zuwan ka bi zuwan waye zan faɗa? Kai Allah sanya alkhairi. Baba? Kai, baba? Sharuwa. Me kuma wannan kuɗi fa kake taunawa fa? Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Subhanallahi la ilaha illallah. Me kai wannan haka? Yaro na tura kuɗin cefane gidan mu. Me? Kuɗin cefane na tura gidan mu. Tun da gare yawa yana fito ban da sisi. Ina tunanin ya za a yi. Yanzu da nan da awa ɗaya kana koma gida ka samu yin cefane an ɗaure girki. Tun muna yara haka muke yi. Tun muna yara idan muka je gona za mu ebi gyaɗa da gujiya da komai da ta baki muke turawa. Ta baki. Kai kaka. Ai mu ba ruwan mu da irin wani abubuwan ai. Gaskiya ba kowa zai yadda da wannan zance. Mu da muke ɗiban muke damin karama muke haɗewa muke hurga shi ya tafi gida. Damin kara. To Allah baka lafiya yaro na taba ka da albarka. Akwai wata rana a garin nan ƙauyen namu na karab aka rasa kara na hura wuta duka garin nan gaba ɗaya murhun kowa ya mutu. Na duba murhun gidana na ga mutu, na leƙa na makwabta na ga mutu, na kama hanya na fita jeji, ina tafiya jeji, ina dosan cikin jeji, ina haura kurruka, ina hawa kai ai yaro bari da da kai ana haka. Na samu damin kara kawai a lokacin na damin kara ne kuma da komai kawai na tusa baki. Ana zaune kawai sai ga murhu ya kama da wuta kawai. Ana duba sai ga karan da na sa a baki na turo shi har ya shiga cikin murhu ya kama da wuta. Kaka Allah saka. Allah ya saka. Ba da kuma ko? Dole sanya alkhairi. Allah sanya alkhairi. A gaida gida ko? Baba Allah ya saka wallahi. Yaro zan kara maka mana. Na gode. Zan kara maka. Kai ma in ka girma ka zama kana ba jikokin irin nan bayanan.